Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Matar Harji kashi na 7. Inda suka dawo gida, Lamira yake kiran Alhaji akan ya je yadda suka yi da haɗa jibo. Amma sai hanya Alhaji yake mishi. Daga ƙarshe sanar da shi cewa ya bari sai dai idan ya dawo sai magana ga da ka. To dai shi dai yana zaune a Lagos, amma samsam baya jin daɗin komai. Gaba ɗaya zuciyar shi da kuma ƙwaƙwalwar shi suna nan. Shi kuwa Manif, duniya ta samu. Shi da matar yayin shi sai fama haƙar junan suke yi. Duniya ta zama sabuwa a wajensu. Ko aiki ta daina zuwa, sai dai idan gari ya waye ta shirya fadwa a kai ta wurin Hajiya a sha labule. Su zuge ita da ƙanin mijinta ta aikata mata aikin a sha. Yana sa mata wutse a cikin hidikwata ɗinta. Idan Manif ya gama haƙar mabaruka, ta kwashe kuɗi ta cika mishi aljihu da su. A mafi yawan lokuta ma a gidan yake kwana. Su kwana suna ihun daɗi, su kadai a gidan ba wanda zai ce da me. Yau ma suna falo sun baje babu komai a cikin mabaruka. Suna ta faman lashe junansu, sai faman zuba soyayya suke kamar ba za a mutu ba. Saukin ɗin da yake na tashin hankali. Ita kuma sai faman nishi take tana ƙara buɗe mishi ƙafafunta. Shi kuma yana ƙara tura kai. Yana mulmula nunonta da hannun shi ɗaya. Baby kin san wani abu? Kada mishi kai tai. Cikin shigar rashin mayar da hankali. Ya yi murmushi yana faɗin. Ashe ba mu kaɗai bane muka san daɗin harka. Shi ma mijinki yana taɓa shi yasa ashe baya yawan kula ki. Ɗaguwa ta da sauri tana faɗin. Me kake so ka ce Munif? Hannunsa ya ɗaga. Yana mai ɗan matsa mata nufin sannan ya fara magana. Wai bai faɗa maki aure yake nema ba? Zaro ido ta da sauri tana faɗin. What? Murmushi yana faɗin. Tabɗijan. Mamijin nan naki fa ya ci amana. To wallahi aure yake nema wacce ku cakar yarinya yar Fulani. Baki ganta fa yar shila da ita. Dududu fara kaɗan ta wuce Fadila. Shekara ta 14. Babanta ya ce amma ya gama da ita. Ya buɗa ta, baki ga manyan nononta ba. Wallahi nonon yarinyar nan ɗaya yayi biyun naki. Ga ɗoyo ga kuma hips. Ga ta kamar ita ta yi kanta. Ni fa da na ganta sai da fenitsi na ya miƙe tsaye kam. Ya yi wajen awa 2 sannan ya samu ya kwanta. Hankaɗe shi ta yi, ta miƙe za ta bar wurin. Ya wasarin janyo ta zuwa cikin shi na faɗin. Haba mana baby. Kada mu yi haka da ke. Daga faɗa miki gaskiya kuma sai ki nemi ki tsane ni. Wannan fa ba wata damuwa ba ne, ki dai ke da ni. Ki daina damuwa da wancan ragon mijin naki. Ɗaga mashi hannu ta yi, zuciyarta na wata irin ta farfasa ta ce. Ya isa ka Munif. Ni dama na daɗe ina zargin haka. Na daɗe ina zargin Lamira yana cin amana ta. Ashe shi yasa musamman ma wannan watannin ashe shi yasa yake wani shafalacin bangaro da ni. Sake rahoton Munif ɗin yana faɗin. To ke ma cin amana shi ke yi. Kin ga ki yayi. Ke dai kake wani damu, mu ci gaba kawai da shagalin. Ita ma wancan karamar alhakin idan ya kawo ta ainihin auren ba. Saboda ai a gidan nan zai aje kuma da alamar za ta yi faya yarinyar. A wannan rana dai Munif kasa samun kan Hajiyar tashi yayi. Sai da ƙyar ta yadda suka yi sau ɗaya. Saboda kishin da ya tokare mata makoshi. Sai faman wani zugi take da bakin ciki. Tana ɗauka a rai sai ta mishi rashin mutunci saboda cin amanar ta da yake. Kasancewa kun san wanzami fa baya son jarfa. Tuni ta ɗauki wayarta ta kira Lamir. Bugu uku ta Lamir ɗin ya ɗauka. Daga can ɓangaren ta fara magana. Hello Lamir, yaushe za ka dawo? Cikin yarda da kuma sanyin jiki na alamun damuwa a cikin rabin zuciyar shi. Ya sauke numfashi na faɗin. Gobe insha Allah Hauwa. Dan na yi misin ɗinki fiye da tunaninki. Me yake so na tawo miki da shi? Tashin hankali da ba a sa maka rana. Wani mugun tashin hankali ta shiga da tunda uwar ta lafiyar ta ba taɓa shiga ba. Ai ba ta san sanda ta yi jirfi da wayar ta tafi tana faɗin. Hawa kuma wace ce Hawa Munif? Ce ki nuna halin ko in kula ya ce da ita. Ba fulata na karuwar shi mana. Kin ga hakan ai ya isa ya tabbatar miki da cewa ke din baki a gaban shi. Kuma baki bace a cikin kalbin shi. Ko yar kuma bai tambaya ba sai wata Hawa yake tambaya. Gaskiya matan nan kina ruwan ma kusa da kada in ji Hamisu Bareka. Ni kiya ta shiga Safa da Marwa a cikin ɗakin. Tana jin wani tukuyin bakin ciki yana taso mata.
Komawa ta rushe da wani sabon kuka tana faɗin, Munif, akwai matsala. Aure Lamir zai yi? Amma Hajiya ta munafurce ni bata faɗa min ba. Saboda ba ita ta haife ni ba ko? Ashe soyayya da take nuna min ta ƙarya ce. Wallahi ni dai an cuce ni. Ina ba zai taɓa yiwuwa ba Munif. Dole a san abin yi don idan yi aure wallahi asirin musu ya tono. Rufe mata baki yana murmushi. Gidan boss ya ce, sai dai naki ya tono. Amma ina mai tabbatar miki na a rufe yake. Kuma murna ma zan yi. Wato idan kin tafi gadalinki kin biye mazajenki. Shi kuma ya tafi neman kuɗi. Ni kuma kin ga sai in zo gida in kwashi ruwa. Dan da alama yarinya za ta yi ruwa. Yana gama faɗar haka ya miƙe. Ya sake shafkota. Kafin ta kwaci kanta ya fara caccakata. Babu yadda za ta yi haka ta biye mishi suka aikata aikin asharsu. Suka yi wanka ya ɗauke ta a mota. Saboda a cewar ta za ta je gidan Hajiya ta gaida ta. Har harabar gidan suka shiga. Ya yi fakin ya fito ita ma ta fita. Suka jera suna tafiya ɗan ɗagwas kai kace miji da mata ne. Hajiya na ganin su ta ɗaura fuska ta mau. Dan ba ta son shigewa juna da suke yi. Gudun abin kunya abin Allah wadai. Saboda ta ji ta san halin ɗan nata Munif. Yanzu ma aka kaya da biye-biyen matan shi. Da ma suka yi ya ce da ita, ban san me yasa Hajiya ba kya so na ba. Babu dama ki gani da matar yaya kawai sai ki kawo wani abu a ranki. An faɗa miki ni ɗan akuya ne? Da yaya zai yi fito ni ma kuma in yi? Haba Hajiya. Me yasa kike gurɓata tunaninki ne a kaina? Shafa fuska ta ce tana faɗin, auta. Ai kai ɗin ne rawar kanka ta maka yawa. Ni wai yaushe ma za ka fidda mace ne mu samu mu killace ka? Dariya ya ƙasa yana faɗin, wai ni? Haba Hajiya. Ai ni sai dai a auro min. Bata gane me yake nufi ba. Ta shiga ina ka saka ina ka ajiye da mabaruka. Cikin ƙanin lokaci ta tuga mabaruka gaban ta tabda kayan ciye-ciye. Sannan ta zauna tana faɗin, ashe kina tafi muka yi waya da wannan ja'irin yaron bai sanar da ni ba. Me neman maganar tsiya. Me za ki ci? Turo baki ta tana faɗin. Dama ya za a yi ce miki zan zo bayan ya yi min laifi. Rushe ya da wani kuka. Nan da nan hankalin Hajiya ya tashi. Ta shiga salati da sallami tana faɗin. Me ya faru yan nan? Na shiga uku ni jikar mai sabulu. Karkacewa mabaruka ta fara zaru zance. Ashe Hajiya wulakanci da lamirar kiwon babansa ba. Ashe mace ya aje a duk inda yake zuwa. Jiya Munif yake faɗa min sun je nema masa aure wajen wata 'yar Fulani. Babanta ya ce ya lalata mishi ɗaya. A daren jiya kuma da muka yi waya na je na cewa wai Hauwa abin kasan kina da daɗi. Wallahi sai na aure ki babu uban da ya hana ni. Yana nishi yana caccakata. Ɗazu kuma na kira shi wata taɗaga take ce min wai bacci yake yi. Hajiya ya zan yi? Mene wa Lami da yake min wannan isayar haka? Da ƙarshe magana cikin gunjin kuka. Na san dole sai an gaskata ta. Salati da sallami Hajiya ta sake yi. Ta ɗora hannu a ka tana faɗin. Yau ni na ga ta kai na jikar mai sabulu. Dama biri ya so ya kama da mutum. Ashe abin da yaron ne yake yi kenan? Shi yasa ya mashi ke kamar talabijin abin ado a gida? Kawai yanzu abin da Lami da ya koma kenan? Shiru ce ta ratsa ɗakin. Kafin da bisani Hajiya ta yi dogon tunani sannan ta ce, yo yar nan, ko dai baki da daɗi ne? Sauran raguwa suka yi su duka biyu. Sannan ta ci gaba da faɗi, kin san akwai abin da ɗanɗano bai yi masa ba. To samsam baya miƙewa. Na ga dai abin nan ta Lamir ai tana da kaurinta, ga tsayi. Bayan girma, to sai dai ko bayan girman shi ta lalace, ko kuma a gurin ki ne. Alƙur'anin Allah ko ta auta ba za ka kai tashi girma ba. Balle kuma ta yayansa da ke Ingila. Shi kam tashi dama 'yar kucicila ce. Da sauri mabaruka da Munif ɗin sa kalli juna. Munif ya ce haba Hajiya. Ba fa wannan zancen. Kawai da yake wa ɗanki faɗa ya san darajar iyalinsa kuma ya san girmansu. Sannan ya mayar da hankali sosai a wajen sai daina leƙe-leƙen da yake. Numfashi Hajiya ta sauke tana faɗin. Shikenan ki tashi ki je. Idan ya zo zai gan mu. Daga shi har uban nashi mai ɗaure mishi gindi. Wallahi sai na yi maganin su. Ba wa fallata na ba ko riga ce idan ta zo sai na ci ubanta.
Yake amma Baruka dai ta shige ɗakin Hajiya ta ɗauko ‘yarta tana mai fitowa. Ko sallama ba ta yi wa Hajiya ba a ranar saboda takaici. Ita kam ta rasa wace irin uwar miji ce take da ita. Ba dama ka kawo mata ƙara sai ta mayar da laifin a kanka. Wai ko baki da daɗi ne. Tana fita muni bai miƙe ya bi ta. Da kyar ya samu ta shiga motar shi sai ya fantsama gari. Su ne wurin shan ice cream da kuma wuraren shakatawa. Ba su suka dawo gida ba sai misalin karfe 10 na dare. Suna zuwa suka zube a falo suka fara cin abinci. Bayan sun gama ne suka shiga wanka a tare. Suka fito. Baruka ta kira Nani ta zo ta ɗauke ta. Ta fice da ita su kuma suka nufi ɗakin Barukan. Da farko ta so ta yi mishi gardama, amma yadda ya riƙa bi da ita yana shigewa cikinta yana wani irin nishi tare da kiran sunanta ya sa ta miƙa kai bori ya hau. Waɗannan mutane akwai jarababbu. Baruka da mama haka take so a kwana ana haƙarta. Shi ko Munif dama haka yake so. Shi ne burinsa. Haiku haka suka kwana suna baiwa shuka ban ruwa. Da safe jirgin karfe 6 Lamira biyu zuwa birnin Dabo. Da farko ya yi kamar ya je gidan shi, kawai sai yanke shawara ya je ofis. Nan ya haɗa report na abin da ya kashe Lagos ɗin. Ya ba da takardar shi ta transfer sannan ya yi wanka a nan ya huta. Misalin karfe 12 na rana ya ɗauki hanyar Garson Bajo, zuciyar shi falcike take da nishaɗi zai ga farin cikinsa. Saboda gudun da yake, tafiyar awa 1.5 ce ta kashe ƙauyen Alƙalawa. Daga Alƙalawa kuma ya yanke burji ya nufi garin su Jiddo. Nesa da gidansu ya yi fakin. Lokacin tana bayi tana wanka. Ta ɗago, ta dawo daga tallan nono kenan, ta ji ƙugin mota. Ta daga kanta ta leƙo, ko da ta ga motar Lamirci. Aiko da sauri ta janyo zanin ta sanya, ta saka rigarta, ta zira. Sannan ta rika tsalle, saboda ta san idan ta ce za ta fito ba za a bar ta ba. Yana tsaye ya ba wa wurin baya. Kawai sai ya ji ana mishi cakulkuli. Ya dago da sauri suka haɗa ido. Ta ja baya tare da ƙaƙƙiya dariya tana faɗin, na ba shi tsoro. Ina wanka ai na ji ƙugin motarka. Shi ne na yi wasu bafa wayo. Na fito, dama na matsu ka zo. Ranar nan na goni mai kama da kai da suka zo gidan nan. Na yi ta kallon shi, shi ma ya yi ta kallo na, amma fa ka fi shi kyau. Shi ko daɗe ne kamar jan ƙosai haka yake. Murmushi yayi a hankali ya sanya hannu ya riƙo hannunta yana faɗin, Hoffa ya da maganar auren mu ko Hawwa'u. Daga kai ta tana mai girgiza mishi kai sannan ta ce, ni ban sani ba. Kawai dai na ji ya ce wai gobe a daga fati zai kawo shanuwar aure na. Rufe mata baki da sauri. Jikinsa na wani irin bari. Ya ja ta suka shiga mota. Shi ma ya shiga sannan ya kulle mota yana mai faɗin, waye kuma haɗa garbati. Kuka ta fashe mishi da shi. Yana mai faɗin ki haɗe kukan nan. Ya jawo ta ya kwantar da ita, ta janye jikinta daga cikin shi tana mai faɗin, ka daina bana so iskanci ne. Kaɗa mata kai yayi saboda ya matsi ya ji waye arɗa garbatin. Ki faɗa min waye arɗa garbatin. Cikin kuka ta ce da shi, baban su ƙawata Lare da Zahira ce. Su ne waɗanda ne musu duka saboda sun ce kai ɗan iska ne. Wai saboda Madiya ce ba zai aure ni ba. Shi ne bafa ya je ya ce ya ba shi ni sadaka, ya ba da shanuwa ɗaya a ɗaura aure na da shi. Wata zabura yana faɗin, kina nufin idan ya ba da shanuwa ɗaya gobe shi kenan za a ɗaura mishi aure da ke? Kokanta ya ƙara ƙarfi, ta buɗe baki tana faɗin, kuma aure sake yake. Matansa 17 a rigan nan, duka ya sake su, saura 4 a gidan. To ya kuma sakin ɗaya saboda kawai zai aure ni. 'Ya'yansa ko sun kusa 50 baka gansu ba. Baya ba su abinci, kowace sai dai ta fita ta nemo abinci da kanta. Jiya ma da ya zo, wai ya zo wuri na taɗi. Ai kuwa na ta karkare ne mishi a tire. Shi ne wai ya ce Allah ya kai da mu ga haraba. Wai sai ya yi abin da sai ya ci ni ya sa min ɗinki. Daga mata hannu yana faɗin, ya isa aka Jidda. Mu je ki raka ni wurin shi. Saru da ita tana faɗin, kuti mai laisi, tan ta tsaba ni zuwa. Gogo ta hana ta ce fyaɗe ke wa yara. Yake za mata kai yana mai faɗin, mu je ki raka ni, babu wanda zai taɓa ki a gabana ko da ko bafa ne. Da yariya ta tana faɗin, yaushe za mu tafi birni?
ka siya min irin haƙorin da ke bakinka. Ya rufar da hannun shi yana mai ɗan dukan kanshi irin damuwar na ya ce da ita. Oh my god love, kina wahalar da ni. Mu je na gama da wancan tsohon banzan tukunna, sai mu yi magana za mu yi. Birni Hauwa, na ga alama sai na shigo da hukuma cikin wannan magana, tukunna Baffa zai bani ki. Raguda mashi baki ta tana faɗin. Idan suka kama ni, Baffa kuma fa. Shi dai Lamir bai ce da ita komai ba, don a halin yanzu surutun Jiddan ya fara sa shi ciwon kai. Ya ja mota ya rabo. Ta kalle tana faɗin a'a, ta shafa za mu je, a can yake sayar da shanun. Matsiyaci ne, shanun shi 3, amma duk ya sayar da su ya yi aure. Yadda yake jan motar cikin natsuwa, ya fi komai ba ta sha'awa. Na haka ta buɗe baki take cewa da shi, Kaɗo, ni ma za ka siya min ko? Shi dai shiru ya mata. Suna tafi tana ta surutunta har suka karasa tashar Alƙalawa. Suka yi fakin ya fito, ita ma ta fito, abin ka da ƙauye, da na mutanen wajen suka zubo musu idanu. Wasgo hannun ta yi, ta wani tsayaye ta ala dole ga 'yar birni. Sai kwarkwasa take yi, ya ce da ita, Talla ki warware ki tafiya, ba na son shi ne. Yadda ya mata tsawa ya sa ta natsuwa. Har suka isa inda Arda Garbatin yake zama. Suka tambaya yana nan, aka ce yana nan amma ya zagaya. Suna zaune a wurin, suka zauna bayan kamar mintuna 10. Ya fito, yana zuwa zai wuce sharaf idanun shi suka sauka akan na Jiddo. Da ke ta faman harar shi na murguɗa mishi baki. Murmushi yana faɗin, Amaryata, a radin Allah ina son tsiwon nan take, don ji ma ba za ki min ita ba. Tuni gishiri ya hau kan kaza. Wani mugun abu ne ya ciki zuciyar Lamir, amma sai ya dake, ya miƙe ya ba shi hannu suka yi musafiha, sannan ya fara magana. Malam Garba wurinka muka zo. Shafa kan shi yana faɗin, to aika ne. Kallon ji da Lamir yana faɗin, tashi ki je mota ki jira ni. Jin hakan da Lamir ya faɗa ne ya sa wajen sumsum ta tashi ta je ta tsaya cikin mota. Tana iya ganin suna magana. An ya matsa hazo kwarai da gaske. Kafin da bisani ya kallami ta cimma ruwa. Sannan suka taho tare da Arda Garbati. Lamir ya kalla hagu ya mata murmushi. Ya buɗe motar shi ya ɗauko wasu damin kuɗi ya bashi. Shi kan shi bai san ko nawa ba Arda Garbatin ba. Arda Garbati ciki na rawa. Ya sa hannu ya karɓi kuɗin yana mai ƙirƙir da yariya game da faɗin. Dama kai ka dace da ita. Allah ya baka Jidda yaran nan. Domin Jidda kyakkyawa ce kuma matar zamani. To, ma sauraro, ko ya za ta kaya ko ya za ta ƙarke tsakanin mace amanan can wato Munif da kuma Mabaruka? Tabbas ko ba daɗe ko ba jima wata rana sai asirin ku ya tonu, an yi walƙiya an gan ku. To anya ma ba kwa tunanin wannan yarinyar ta Lamir wata Mabarukar ta haifa, anya yarinyar ce? To, ko ma dai menene wani tudun wani gangaren, sai a ci gaba da kasancewa da mu don jin cewa shin shi ma Lamir ɗin zai iya shawa Arda Jibo da kuɗi? Don da alama wannan Arda Jibon fa mugun kafeye ne wato baban Jidda. San kuɗi ba sa gaban shi. Mugun ɗan taurin kai ne a yadda muka ga alama. To, ko ya Lamir ɗin zai samu ya shawo kan shi, sai a tara a shiri na gaba. Don jin yadda za ta kaya a cikin labarin da muke kawo muku mai suna Matar Haraji. Wanda ni Abubakar Sadiq nake kawo muku wannan channel tamu nake cewa. Idan wannan ne farkon zuwan ku a wannan channel tamu, sai ku danna mana subscribe sannan ku ta mana alamar karar sanarwa. Domin ya dangasar da ku da samun ɗora sabon shiri. Kana ku ta wani alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share wannan bidiyon ga abokananku da ke wasa da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi ko rufi ko ba comment section game da duk labi da muke kawo muku. A huta lafiya.